Yawwa alhamdulillahi. Salamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Na zagaye garin nan ranka ta kaf ina neman ka sai anan Allah ya sa na ganka. Ka hau tashan Gambiza TV ka ce mana jam'iyyar PDP za ta kwace kujerar gwamnan jihar Kaduna. Daga nan baka sake ce mana kuma ba shi yasa nake ta neman ka domin in ji ya aka kare. To ai ba ni bane na ce. 'Yan jam'iyyar PDP ne suka faɗa saboda suna tunanin suna da hujja, suna da shaidu da za a su gabatar a kotu, kuma idan sun gabatar sun tabbatar cewa ita kotu fa za ta yi musu adalci. Shi sa suka faɗa ranar da aka ce za a shiga kotu, duk ɗan PDP da na je na same shi sai ya ce mana ai su gobe za su kwace kujera. To kuma abin da ya faru shine daga ranar an shiga kotu ya kai so 2 ko so 3 har yanzu ba a zauna ba, da an je sai a ɗaga zaman. Shi yasa har yanzu ban dawo wannan kafar na sanar da ku abin da yake faruwa ba. Amma sakamakon wannan tambaya da kika yi, akwai wasu 'yan hujjoji da su 'yan PDP suke ganin suna da shi, za mu ɗan saka muku a kafar sai ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin yadda ta kaya. Na fita? Ka fita aiko yanzu nan ina jira kullum sai na hau tashan Gambiza TV domin in duba in ga ka daura ko ko baka daura ba. In ba ka daura ba zan sake neman ka fa. Muna tare kenan. Muna tare. To nagode. Jama'a ku ci gaba da kallon Gambiza TV a tashan YouTube domin jin abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma kallon fina-finai da wasanni masu nishaɗantarwa, masu tarbiyyantarwa, kuma masu ilmantarwa. Sai mun gan ku. It's rather unfortunate that we are here at the INEC headquarters in Kaduna, where the INEC is supposed to supply us subpoenaed documents of INEC to the court on Monday. But unfortunately, after rigging us out in the 2023 governorship election in Kaduna, the INEC staff who are in charge of Kaduna North local government, who are sorting out these documents, were caught here, and they took to their heels. They were caught here sorting out ballot papers, tearing fresh ballot papers that have not been used, and adding them up into the ballot paper so that they'll cover up the gap of the rigging they've done. Look at all the way they've littered. If our people were not it's not limited to this local government. And we believe they must have been doing this. Today is Saturday. We just came to find out what is happening, and unfortunately, this is what we discovered. Everywhere they have stopped these ballot papers and what have you. This cannot stand, and we'll take whatever measure we need to fight for justice for the people of Kaduna State. We will not allow this thing to go like that. We must continue to put our eyes, and INEC must continue to prove how APC won this election. Look at how they have all been listed the ballot papers they tore, and they are using it in favor of APC just in order to cover this. If INEC know that they cannot hold election for Nigerians, they should surrender. You know? Yes, and everywhere.